Momo, ka ji labarin za a hana masu Android yin Twitter gabaki daya? Wallahi tallahi ba wanda ya isa. Ya haƙuri, wasa nake ma. Amma ka ji labarin sabon update da suka yi akan masu iPhone ne kadai za su iya tura voice note? To me yake nufi? Ina tunanin kaman gani suke masu Android ba sa jin turanci mai kyau. Look at nan, we are graduates ba mutanen banza bane. Ya kamar ranka ya ɓaci. Ni ba ko wani abu na ce ba fa. Yanzu dai ya kake ji akan wannan abu? Wallahi sai in ji kamar zan dora hannu akan kwarma ihun fashe da kuka saboda garin ciki. Mun gode Momo. Yanzu dai ga shawara masu Android. Tunda abun ya zama haka, kawai ku daina Twitter. Ba mu fara dan mu daina ba. In ma ba za ku iya dainawa, to kawai ku yi uninstall. Ba mu dora dan mu sauke ba. Me kake nufi? In za ku buga sai mun buga. Za a yi ta. Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.